wallahi an isa ma a hana mu shan wiwi. No, no. Wai wasu ma'aikata an isa a hana mu ya kofar gidana ne. Can wai wasu wai ma'aikata. Ban za ma'aikatan wai wasu yan bijilin. Wai wasu yan bijilin sun isa su hana ni shaye-shaye na. Wai wasu ma'aikata aikin banza aikin wofi. Ran ɗan kashin gide ma ne. Ka wancan ko dan me da sa idan ko bari in daɗa haka wancan kana ganin ko dan me da sa ido ne wallahi. Kai yalla bai ya da yalla bai